sun ce ba su san mu tunda Allah na fa san mu iyayen mu suna fa san mu to sai me in ba ku san mu Yo, wala Hausa Rafa. Mr. M Zamani je mana yo menene duniya ga labarin duniya na zo da batun jiya magana mai kafiya hange na mahauniya nemo yanci sai an sha wuya dukkan Najeriya na gani da ido na sha wuya Mr. M fa da M Hassan ne mun je show kuma an hana ne dan wakar mu na gaskiya ne yan nan ja kuma farka ne mun yi wakar muslim ne muke so yan tafiyar da mu ne kun ji ko to tunda Allah na fasan mu iyayen mu suna fasan mu to sai me in ba ku san mu sun ce ba su san mu tunda Allah na fasan mu iyayen mu suna fasan mu to sai me in ba ku san mu sun ce ba su san mu tunda Allah na fasan mu iyayen mu suna fasan mu to sai me in ba ku san mu sun ce ba su san mu tunda Allah na fasan mu iyayen mu suna fasan mu to sai me in ba ku san mu Yo. To, zo mu je zo mu je ciki magana zami ka zo mu je ciki ai kai ka san ban bakin ciki mai zamani ka ban farin ciki kai ne a waje ka kara so ciki fige ka zaka bani can ciki bankin naka fa ba kuɗi ciki duba a ciki akwai kuɗi ciki na duba mana ba kuɗi ciki mai zalunci zaka kwan ciki ga mutuwa ranar bakin ciki Hausa Rafa na shige ciki na komo da waɗanda ke ciki yo Las Hausa Rafa to kama ke yin ta ba to ka bani nan gurin nai baitin ni ne nake da hufar sautin sannan ina da hannun ratin kara da sun ka kai can kotun wai na rabar da dukkan katin na tarwatsar da taron fatin na dagular da hannun setin ai na faso a wancan satin kafinta ya siyo min batin dan zo ta nan ka dan ban kofin ka san ina da mugun karfin gaban ka karkato min zaben ai dole ne na rero rafin to samina mina na siyar da kai dan inna ai dole ne da furto gunna ni ne yake mawa ban kwana ya ce da ni ina ma kwana tambaya yake ta mun fada rana Malam Hassan Hausa Rafan nan Malam Hassan Hausa Rafan nan sama to ayya mana yo sun ce ba su san mu tunda Allah na fasan mu iyayen mu suna fasan mu to sai me in ba ku san mu sun ce ba su san mu tunda Allah na fasan mu iyayen mu suna fasan mu to sai me in ba ku san mu Excelima Production.